Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Thomas Waya, a yau me za ku iya cewa dangane da wannan babban jarumi wato Adam A. Zango? Wannan babban jarumi ne wanda an san shi a faɗin Najeriya baki ɗaya, domin ba za mu iya cewa faɗin arewacin Najeriya ko kuma jihar Kano ko Kaduna ko Jigawa ko Kebbi ko Nasarawa ba. Domin wannan babban jarumi ya shahara ta ɓangarorika daban-daban kuma ya sanu ta ɓangarorika daban-daban. Kamar yadda mutane da yawa suke ta ƙiyasi ta cewa idan har kana sauraron abubuwa guda 2 zuwa 3 to fa dole za ka san wane ne jarumi Adam A. Zango, kuma dole za ka san wane ne mawaƙi Adam A. Zango, kuma dole za ka san wane ne celebrity Adam A. Zango. Adam A. Zango yana taka muhimmiyar rawa ta ɓangarorika daban-daban, sai dai kuma a yanzu akwai wasu maganganu da suke ta yawo a faɗin social media da kuma faɗin ma duniya baki ɗaya, musamman ma idan abin ya fi ƙarfi ta ɓangaren bakunan mutane, kuma bakunan mutanen ma shi ne ya fi ƙarfi ɓangaren bakunan mutane wato 'yan uwansa jarumai wato na masana'antar shirya fina-finai wato masana'antar Kannywood. Wannan abu ya daɗe yana faruwa kuma sai a yanzu wannan abun ya fito fili mutane har suka san shi, wanda har a yanzu kuma ake ta cece-kuce dangane da hakan, kuma mutane suke ta maganganu akan haka, inda suke ta cewa tabbas abin da jarumi Adam A. Zango ya yi idan har gaske ne to abin bai dace ba, idan ko ba gaske ba ne to ya kamata a ce ya ci gaba da kare mutuncinsa, duk da cewa maƙiya su ne suka fi rinjaye wajen faɗa wannan maganganu da nake maimaitawa a yanzu. Akwai maganganun da yawa wanda suke ta yawa wanda ake cewa jarumi Adam A. Zango zai ƙara aure, kuma ba kowa ya ɗauko ba sai wannan fiyalleliyar yarinya wato a yanzu wanda ake tunanin cewa suna faman zabga soyayya da ita. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya wasu ma da yawa sun ce suna soyayya da babban mawaƙi wato Nura M Inuwa, inda aka haɗa hotonta da kuma nashi, inda ake cewa suna zabga soyayya, inda ma wasu da yawa suke ta cewa Nura M Inuwa ai auren ta zai yi. To a yanzu ma dai gashi mutane sun ƙara ɗebo fotunan jarumi Adam A. Zango da kuma fotunan wannan babbar yarinya, inda aka haɗa su ake ta cewa suna soyayya kuma son junansu suke, kuma aure za su yi, inda wasu ma suke ƙoƙarin su buga kati na gayyata na ƙarya, wanda katin kuma na ƙarya ne ba wai na gaskiya ba ne. Wannan abu ya daɗe yana faruwa, kuma wannan abu a yanzu ma ya fi ƙarfi, inda wasu da yawa suke ta cece-kuce, duk da cewa bai zama lallai a ce wannan babban jarumi wato Adam A. Zango ya sani ba, kuma bai zama lallai a ce ita kanta wannan yarinya ta sani ba. Wannan yarinya ba 'yar masana'antar shirya fina-finai ba ce, wato ma'ana ba ta harkar fim, amma kuma mafi yawancin jaruman shirya fina-finai na ƙasar Hausa wato maza, ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata, mafi yawancinsu sun santa, ba don komai ba sai da cewa babbar yarinya ce kuma ta shahara, kuma 'yar Kaduna ce cikin Zaria, inda dai wasu da yawa suke mata inkiya da Asama'u. Wannan babbar yarinya ta sanu, inda kuma ake matuƙar ji da ita, inda dai har yanzu wasu da yawa ko mu ce wasu mutanen ba su binciko ainihin wace ce ita ba, kuma wasu ba su binciko ainihin wane ne mahaifinta ba, ko kuma wace ce mahaifiyarta ba, ko kuma wane ne ɗan uwanta ko kuma 'yar uwarta ba, amma mu mun yi ƙoƙari mun binciko komai nata, kuma komai nata a yanzu yana cikin rekod ɗinmu. Da haka ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan YouTube channel ɗinmu mai ɗimbin albarka wato AA Kasada TV. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin dukkanin wasu abubuwan da ya dace ku san su dangane da wannan masana'anta ta shirya fina-finai, musamman ma